kamar yadda muka yi magana a baya cewa leads su ne wato yawan mutanen da suka shigo shagonka ko sun sai kaya ko ba su sai kaya ba. So idan kana so ka samu riba a kasuwancinka dole sai ka ƙara yawan mutanen da suke shigowa shagonka. So wace hanya ce za mu bi domin mu ƙara yawan mutanen da suke shigowa shagonmu domin su sayi kayayyaki? Wace hanya ce za mu bi? Hanyar da za ka bi ka ƙara leads, wato ka ƙara yawan mutanen da suke shigowa shagonka shine ta hanyar tallata kayanka. Akwai hanyoyi fiye da 50 wanda za ka iya amfani da su wurin tallar kayanka. Wato misali, zan ɗan ba da misalin wasu daga cikin hanyoyin. Za ka iya amfani da jaridu wurin tallata kayanka. Akwai hanyoyi masu sauƙi, akwai kuma hanyoyi masu tsada. To sai ka diba yanayinka da kuma yanayin kasuwancin naka, sai ka ga abin da ya dace da kai. Za ka iya tallatawa ta hanyar magazines, za ka iya ka tallata ta hanyar wato fim, irin a fina-finai haka za ka samu cewa mutane na tallar kayansu. Za ka iya talla a irin su Google, a irin su Facebook, a irin su Instagram, a irin su TikTok. Duk dai irin waɗannan media ɗin na zamani za ka iya tallar kayanka. Akwai paid ads wanda su wannan za ka biya kuɗi ne, wato Facebook su tallata maka kayanka. Akwai mutane wanda suka iya wannan abubuwa, za ka iya zuwa ka same su, kuma wato hanya ce mai sauƙi kuma wacce ana samun wato nasara sosai da sosai in dai aka yi amfani da irin waɗannan hanyoyin. So wannan shi zai sanya wato yawan mutanen da za su shigo shagonka za su ƙaru sosai da sosai ta hanyar tallata kayanka ta hanyoyi da dama wanda mutum zai iya amfani da su. Kamar yadda na faɗa, akwai hanyoyi masu sauƙi, akwai kuma hanyoyi masu ɗan tsada. Sai mutum ya diba yanayin kasuwancin shi don ya ƙara wannan. Sai conversion rate. Shi wannan ya za ka yi ka inganta shi a kasuwancinka. Wato ma'anar conversion rate shine yawan mutanen da za su sayi kayanka. Idan mutane da dama sun shigo shagonka, wato kai a matsayinka na mai shago shine ka yi ƙoƙari ka ga cewa wannan mutanen sun sayi kayanka, sun sayi abin da kake saidawa. Shine babban aikinka. Saboda ta yaya za a yi mutanen da suke shigowa shagonka ka ga cewa sun sayi kayanka? Mataki na farko shine idan mutum ya shigo shagonka, shine ka tarbe shi da murmushi. Yana da kyau ka tarbe shi da murmushi. Kada mutum ya shigo shagonka ka ɗaure, sai ka ce a maka mutuwa ko a maka wani abu sauransu. So ku gaisa da shi, wataƙila ka ce masa sunana wane, shi ma idan ya gaya maka sunan shi, to duk wata magana da za ka yi ka yawaita ambata sunan mutumin nan. Alhaji wane, ai abu kaza, ai Alhaji wane. Ka yawaita faɗin sunan mutumin nan. Wato wannan shi zai sanya ka samu abin da ake cewa rapport da mutumin. Wato shi zai sanya wato mutumin ya ga cewa kamar kai ɗin kamar abokin shi ne, kamar dama can ka san shi. Wato shi zai baka dama mutumin ya ga cewa kamar ka fahimce shi, kamar dama ka daɗe da sanin shi. So shi zai sanya ya natsu da kai, kuma ya ga cewa lallai wane ya fahimce ni, kuma ya san, kuma ba mamaki ya san abin da nake bukata. So murmushi na ɗaya daga cikin abubuwa wanda za ka jawo hankalin kwastomomi da shi wurin kyautata mu'amalar ka da su, kuma har su yadda da kai, har su amince su sai kayanka. Sai abu na biyu wanda yake da muhimmanci shine kada ka yawaita ta magana. Ka rinka tambayar su me suke bukata, kuma in suna magana kai shiru ka rinka jin abin da suke cewa. Wannan shi zai sanya su fahimci cewa wane ya san abin da nake so. Ba wai idan
kwastoma na magana ba a katse shi, ko kuma a ce masa ai kaza, idan yana magana kai shiru, amma abin da ake bukata shine ka yawaita tambayarsa irin kaya irin kaza me kake bukata, me kake so a kaya iri kaza da sauransu. Idan ya fara magana kuma ka shiru, ka bari sai ya gama abin da yake cewa tukunna, sai wato kai getting nashi into the right emotional stage. Shi harka ta siyan abu wato is emotional, wato abu ne wanda wato ɗabi'un mutum zai sanya, wato akwai wasu abubuwa wanda suke sanyawa mutum ya sai abubuwa. Shine abin da ake cewa wato akwai fear, akwai excitement. Wato shi abin da ake nufi da excitement shine wato mutum yana gurin ya ce ya mallaki wannan abin. Wato mutum na gurin a ce ya mallaki wannan abin. Shi kuma fear, mutum yana tsoron a ce kada a ce ya yi asarar wannan abin, ko kuma wannan abin ya wuce shi, ko don watakila mutum na ganin cewa wannan abin ya yi sauƙi da yawa, idan na tafi na bar shi ba mamaki in na dawo a ce kuɗin wannan abin ya ƙaru. So wannan abin shi zai sanya wato mutum ya ga cewa ya kamata fa in sayi wannan abin yanzu. So kai a matsayinka na mai shago ko kuma na ɗan kasuwa, ka yi ƙoƙari ka ga cewa wato kana cewa mutum abin nan fa idan baka saye shi kaza fa akwai yiwuwan fa nan gaba fa zai ƙara kuɗi, zai fi haka. So wannan abin shi zai sanya mutum ya rinka wato ya ga cewa fa ya kamata fa ya sayi wannan abin fa yanzu, saboda idan ya bari sai nan gaba abin nan zai iya ƙara kuɗi. So waɗannan hanyoyi mutum zai yi amfani da su wurin jawo hankalin kwastomomi cewa su sai wannan kayan yanzu, kuma zai taimaka sosai da sosai wurin increasing ɗin wannan conversion rate ɗin da ake magana. Bayan waɗannan akwai wasu hanyoyi wanda wataƙila nan gaba in dama ta za mu zo za mu yi bayani.